DJ Sauti One and the selfie bit. on the beats. Ga sha'irai mu masoyanka ne annabi Rasheed ne. Ga sha'irai mu masoyanka ne annabi jafar na ma.aiki. Ya mabuwaye ya sa taro sarkin adalci Ahmadu, raba gardama ne a cikin fadar ka da sassauci Ahmadu, dole da muka yi maka Allah kar yayi inganci Ahmadu, duka share shi domin ga yabon mai karamci Ahmadu, mu mun gaishe ki yana na batula labbaiki Ahmadu, kin fi gaban asani ya faɗi maballe ya sanki Ahmadu, nike mun izini a gidanki in zo ne wanki Ahmadu, domin abanki Ahmadu annabi ma.aiki Ahmadu, domin ƴaƴanki da sandau sai na mazan aiki Ahmadu, domin sayyidina Aliyu barzo gun yaki Ahmadu, domin sayyidina Bakar kaji mazan kirki Ahmadu, domin sayyidina Umar Faruk ne mai aiki Ahmadu, domin sayyidina Usman Aimun farin maki Ahmadu, ya shagta jani shehu mabulla basi Ahmadu, ya shag jilani jefa mu samu lasisi Ahmadu, sai shag barhama ga wasu zamani in yasi Ahmadu, shewa bulfatayin mu na yarwa ya kuro isi Ahmadu, shag gibiri ma na zulma arufu me mana basisi Ahmadu, ya shehu mali ya harazu mu gama akan taksi Ahmadu, mun dauko hanya izuwa gumbar haman yasi Ahmadu, ina gaishe ka shag dai rubuci mai isi Ahmadu, ka ta kiran jama'a a cikin harshen ayyuwan nasi Ahmadu, kar abukan hanyar da kayoyi dai ba gausi. Ya mafi kyau da kunya Mahamudu masoyi, daga cikin nazari na kai nake tunani, zuciyata tana kewa gare ka mahi, in na zauna tunaninka yake zumani, karbi mai son ka wallahi banda kamar ka, daga halitta ta Allah ba wanda ya kai ka, na zo ina bara ya daha a gidanka, komai nake bukata ce na zo na dauka, na ji maka zabal fu'adu mara'a, mai son ka ya ma.aiki shine yayi sa'a, mai ginka ko cikin kasuwa baya bai'a, mai son ka na sani baya take shari'a, wallahi ra'ahu ta'ala gil ainaini, la shakka kullu qalbin ma'ana na mumini, ya rasuli yau kai ne nan cikar yaƙini, komai nake fida dan faɗi maka bani, madina nake so in je na yi ziyara, amsa ka yi lubifi a gare ni da hanura, roƙon nan amsa dan faɗi matizara, har gida da mota manzo duka yassara, sannan a cikin ƙaunar ka na zama in garma, Rasheed ina son ka sayi umma, Jafar na ma.aiki a cikin son ka ya girma, duk masoyin Rasulallahi bai nadama. Rasheed ne yam da Jafar na ma.aiki Ahmadu, yabo mun ɗauka dukkan tsanani ba ma burki Ahmadu, gashi muna tafiya noman mu cike mun sa taki Ahmadu, tunda muka yi riko da abin so shine ma.aiki Ahmadu, gashi muna sukuwa ne kan doki Ahmadu, kirga fara tun daga 0 har zuwa 10 Ahmadu, 1 2 3 4 babu batun a gama Ahmadu, 1 2 3 4 irgan turancin mai adama Ahmadu, dukan irgan ka irga ba Ahmadu zan koma Ahmadu, dan shi ne na daya azhar kafin sallan lasar Ahmadu, Ahmadu girma baya faduwa kusanar Ahmadu, duk maganar da nake wasu ai ba sa daukan maganar Ahmadu, in wasu sun dauka wasu za su kawar ba na jin dar Ahmadu, ni dai na bayar sakon da ban shi zan fesar Ahmadu, ni dai na gane kan Ahmadu komai zan bayar Ahmadu, in aka ce waye ya faɗi ce suna na Jafar Ahmadu, shehu Yahuza ma na Zariya masu ruwan kausar Ahmadu,
ina gaishe kaya baba gana kan kofar Ahmadu shehu khalifa malam gali ba su da ko illar Ahmadu ni nan zan huta abba na kara mun tafiyar Ahmadu ya Ahmadu assalamun alaika ya bashiru assalamun alaika ya naziru assalamun alaika ya mashakuru assalamun alaika ya farkon zakiru kai nake muradi ya da naziru Allahu yana kaunar kaya mukutaru Mahmud you my love sannan ko is my choice manzo you give me happy in the past wala happy from you dukka kudance min yes wallahi shehu kai ya rike barhama in yes wallahi ma'aiki kai ne nake ta kauna kai ne nake nufi kullum dare da rana karfi mai san ka dan shehu sunawa ya ma'aiki a kullum ka zamo mini garkuwa ga shafirai mu masoyan